Jarumar Kannywood Khadija Ahmad, wadda aka fi sani da Khadija Mainumfashi, ta tuba bayan hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ta dakatar da ita na tsawon shekara 2. Khadija Mainumfashi ta bayyana tubar ta ce ta wani bidiyo da ta sanya a shafinta na TikTok. Ƙasa da kwanaki 10 da shugaban hukumar Abba Al-Mustapha ya sanar da haramta mata shiga duk harkokin fina-finai na Kannywood. Hukumar ta dakatar da Khadija Mainumfashi ne kan wani bidiyon rawar solo da jarumar ta yi a wani gidan gala wanda ya janyo cece-kuce. A wani bidiyo da ta wallafa a shafinta ranar Alhamis, Mainumfashi ta nemi afuwar hukumar da duk wanda bidiyon bai yi wa daɗi ba. Tana mai cewa ita kanta bata ji daɗin abubuwan da ta aikata ba a bidiyon rawar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Khadija Kabir Ahmad, wacce aka fi sani da Khadija Mainumfashi. Na zo na ɗan yi magana ne akan wani bidiyo da kwanaki ya trending a social media wanda ya jawo cece-kuce da yawa. Ina ƙara ba hukumar tace fina-finai haƙuri, sannan ina ƙara ba wa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood haƙuri da ɗaukacin al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga baki ɗaya waɗanda ba su ji daɗin bidiyon ba. Ni kaina ban ji daɗin shi ba. Ina mai ƙara ba ku haƙuri, a yi haƙuri, insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba. Na gode sosai. Bidiyon nata da yasa aka dakatar da ita ya fito ne daidai lokacin da ake cece-kuce bayan daraktan Kannywood Abdullahi Amdas ya zargi wasu daraktoci da furodusoshi da lalata da jarumai mata kafin su sanya su a cikin fim. Kalaman na Amdas da sun janyo baraka tsakanin Kannywood, inda wasu ke gazgata shi suna mara masa baya, har wasu jarumai suka rika fitowa a shafin TikTok. A ɗaya ɓangaren kuma akwai masu sukarsa, ciki har da daraktan da ya maka Abdullah Amdas ɗin a gaban kotu, yana mai neman Amdas ɗin da ya bashi haƙuri ya kuma janye zargin, amma wanda aka yi ƙarar ya ce yana nan akan bakansa.